jade daud sarci ma bay ay bo ta ka yawate isi ma cere ay bo na maradi chire santerja dogo law law ka mera agaban daud sarci na jifa jiya wadi ay ne bisandi akoy zakara maradi to ay bo san arbitre abu daud sarci arbitre fusu safaro ay bu sa baro sonde irmadi to ala ay bo hasan wa daud sarci mayno ga bisira ay bo sira ay bo kan ay way ba ay bo ay bo kan ala ay bo wallahi ala daud sarci ay ga ti ala ko kuma waye da nan ya kin gida kai bo hasan wa nan da maradi da daud sarci wan garo na da kai Da dayanu waye ya daga abokin kokowa kai ai wallahi zaku kai ai bo zaku wallahi da dayanu ku da matkan da yake diya man tola da yake da abokin kokowa da kiki shi da wallahi da ku fa ina shi ko ya shigo ma ya shiga ga shikin shi kai wallahi da tsange ai bo ina transform da tsoro yatin